Mata da yawa sun turo min wannan tambayar. Amsa na ita ce a harkar likitanci, hymen yana nufin wani abu ne kamar tishu dan karami siri da bai da wani kwari irin sosai din nan da yake a gaban mace. Wasu matan ana haifansu da shi, wasu kuma ba a haifansu da shi, wasu kuma suna da shi amma yayin da suke girma zai iya wannan da kanshi ya bude da kanshi ba tare da ma wata ta sani ba. Wata kuma ta iya notin ta ga dan jini ya fita amma bata san shi ne ya bude kanshi ba. Wani sa'in kuma zai iya vigorous activities kamar sport, abubuwan tsalle-tsalle na jiki yana iya karya shi ma. Kamar kuma tampon wato auduga da ake tura a gaban mace shi ma tana iya breaking din hymen. To shi ma hymen din kala-kala ne kamar yadda kuka gani a wannan hoton haka. To amma akwai waɗanda kwata-kwata ake haifansu ma gaba ɗaya wajen a rufe ne ba gaban mace ba a buɗe ba ne. To irin wannan yayin da mace za ta fara al'ada har sai an kai su asibiti an je an buɗe wajen domin jini ya iya fitowa. To a nan ina son ce ba kowace mace bace saduwarta na farko wai za ta ga jini. A wannan magana ba haka take ba. Na gode.